Barka da shigowa Ishagaro TV. Ku danna mana subscribe kana ku danna ƙararrawa ta yadda za ku ringa samun shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Yau za mu kawo muku labari ne akan Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Yau dai rana ta cika ta Umar Abdullahi Ganduje. Yau ya tuno da abin da ya faru da Fir'auna, ya yi masa dariya, kanan ya ce alatar da halin wannan mutumi. Da zamaninmu ne da mutumin nan sai mun ainihin sai an sa an harbe shi an kashe shi tun wuri kafin ya yi ta aikata barna a doron ƙasa. Fir'auna fa ya aikata barna a doron ƙasa sosai don har ta kai tunda Allah ya yi tar da halinsa, to mu dole mu tar da halinsa. Ubangiji Allah ka sa wuta ce makomarsa, Allah ka sa mu cika da imani, amin. To jama'a, kada ku manta kuna tare da Ishagaro TV ne domin kawo muku shirye-shirye na nishadantarwa da shirye-shirye wanda kuke ji a yanzu haka, irin na kisa ko kuma gasanai da sauransu. Za mu kawo muku su insha Allah, za mu ci gaba da kawo muku su a wannan tasha tamu.